Kana magana da masu garkuwa da 'yan makaranta. Jami'a na Greenfield. Kwarai da gaske su ne kake magana da sunan yanzu. Baleri wanda ke nanata cewa da gaske ke yi wajen barazanar ya bayyana cewa yanzu haka akwai mata 15 da maza 2 a hannunsu da suka hada da jikan marigayi sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris mai suna Hamza. Yayin da Baleri ke cewa iyayen yaran sun turo musu diyar da ta kai naira miliyan 55 ya ce sun sassauta daga wajen naira miliyan 600 da suka nema tun farko kuma sun yi amfani da kuɗin da aka fara turowa wajen sayawa yaran abin da ya zayyana da garin kwaki. Saboda muna jin gwamna yana labari yana imomuwa a kanmu na cewar shi bai da lokacin da zai iya ɗaukan kuɗi ya bai wa wani ɗan ta'adda domin ɗan ta'addan nan ya je ya ƙara makamin da zai saya. Ya gaya ma iyalansa duk wanda ya fita an ka kama shi naira 5 bai iya ɗauka ya haƙura ya yahi. Saboda mu nuna ma duniya gwamnati Najeriya ta kasa ko ba ta kishin Najeriya. Dalilin da ya sa mun ka kashe na 'yan makaranta kenan. Yanzu Baleri kai baka yadda kai ɗan ta'adda ba ne? Ni ba da ta'adda ba ne mai neman abinci na. Na samu zantawa da ɗaya daga yaran wato Hamza wanda ya buƙaci a kawo musu ɗaukin gaggawa. Muna son gwamnati ta taimaka mana sannan a yi sulhu don Allah. Na barazana da gaskiya kan rayuwarku? Ba barazana ba ne fa, tunda sun kashe mutane 5 daga cikin. Ma'ana maganar su yanzu faɗa ba wasa suke yi ba kenan. Ba wasa suke yi ba, duk abin da suka ga suna aikata shi. Ita ma ɗaya daga ɗaliban mata Abigail Usman ta ce kara ɗauki barazanar barayin da gangan. Domin duk abin da suka faɗa suna aikatawa, aka kashe mutane 5 a cikin abokanenmu kuma in sun ce sun yi abu za su yi shi. A turo musu kuɗi ko a ci gaba da ba su hakuri ne su kyale ku dawo gida. Ku turo mana kuɗi din don Allah a sake mu domin hakuri bare ya sake mu nan ba. Kawayen ku ko ƴan uwanku guda 5 da aka harbe a gaban ku aka harbe su ko kuma labari kuka ji? An tafi da su a gaban mu kuma iyayen mu sun gangawa din. Bigel me zaki cewa gwamnatin jihar Kaduna da sauran mutanen Najeriya kan halin da kuke ciki? Don Allah su ya kuri su taimake mu su kawo kuɗin nan gobe domin ba su kawo ba gawo mu za a kwashe. Madugun barayin Baleri ya ce wannan shine wa'adi na ƙarshe da zai bayar na yau Litinin din nan. Da ƙarshe ne ma ina ba da shawara wai ana sanya ma mashukan mu tiraka. Akwai mashinin da mun ka cire ma tiraka, layuka an ka sa ma tiraka. Wai an zo an dora ma mu da mashukan mu ke da Allah mashukan mu ba su shiga gari. Ya za a yi tiraka mu a kama. Bayan kuɗi naira miliyan 100 da Honda Boko Haram kwara 10 wanda za a kawo mana. Ba mu hunsi. In ka kawo wannan gobe za su koma in ba a kawo wannan ba ranar Talata insha Allah za a ga gawawakin sai dai an ga gawar su kawai a zo da tirela a farka. Har yanzu akwai ɗaliban kwalejin kimiyyar gandun daji da ke hannun wasu gungun barayin da hakan ya mai da jihar Kaduna mafi fama da kalubalen barayin mutane. Gwamnatin Kaduna na nanata bata mara baya ga biyan kuɗin fansa. Nasiru Adamu Kaya, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.